abin da muka ce kenan mun ɗaukar kanmu za mu bi wannan tafarkin. Don haka wata ran za ku ce yau mun ji Albani kuma yana karanta ishiriniya. To me laifin ishiriniya? Waƙe ne yaban annabi ne. Waƙe kuma yaban annabi sallallahu alaihi wasallama ba kafirci ba ne, ba bid'a ba ce, ha ba ce, hasali ma sunna ce. Manzo Allah yana da mawaka irin su Hassan ibn Sabit, yana da mawaka irin su Abdullahi ibn Rawaha, har yana jinjina musu, har ta kai har kyauta ike musu. Ai muna da mawakin manzon Allah nan mu ma a nan Kano. Ai muna da mawakin manzon Allah nan mu ma a nan Kano. Malam Bashir dan Dabu. Ai yayi manzon Allah wata waka da naji daɗi malam. Falleliyar shadda na siya yadi 10. Na ce a kai mishi yayo mai gidan mu waka da sallah kwarai da gaske. Sunna ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki baiwa falleliya mai suna siri na kanwar Mariya ya baiwa ainihin Hassan ibn Sabitin saboda ya mai waka. Saboda haka babu laifi, amma mawaki ne irin Shata ko dan Kwairo mai molo wannan ba abin da ya haɗa ka da shi. Amma